wani hadisi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wailun lilladhi yuhaddithu bil hadith liyudhika bihi alqawm fayakذب wailun lahu yan comedy yanzu na daga cikin masifar al'ummar mu da kaga yaro yana cikin gidan iyayensa bai bar daukan abinci a cikin gidansu ba shi ma ya shiga harkan comedy. Yarinya tana gidan ubanta bata bar gaban iyayenta ba ta shiga harkan comedy. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun lilladhi yuhaddithu bil hadith. Annabi ya ce ya shiga uku. Masifa ta tabbata, azaba ta tabbata lilladhi yuhaddithu bil hadith ga wadda zai dinga bayani da wani magana ko wani jawabi liyudhika bihi alqawm don ya sa mutane dariya fayakdhib. Allah ya ce kuma a cikin maganan sa yana shirya ƙarya. Wailul lahu, annabi ya ce ya bunu. Wailul lahu, annabi ya ce ya bunu. Don Allah malan ka kalli wannan, kaso 95 duk komedin ba ƙarya bane. Saboda ka in zai yi creating content ɗinsa kawai me zai ba da dariya, da zai dubi wannan abun ya saba wa Allah, ya saba wa addini ko bai saba ba. Shi dai damuwarsa ya ba wa mutane dariya. Annabi ya ce azaba ta tabbata ga wadda zai dinga waɗansu maganganu don ya ba wa mutane dariya kuma ƙarya yake. Annabi ya ce azaba ta tabbata gare shi, azaba ta tabbata gare shi. To kaga yanzu me yin wannan ba zai ce wannan maganan ƙarya ne, annabi bai faɗa ba, ya yadda. Amma inda za a kira sunan annabi zai ce sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ko ba ka ba? Haka ne. Amma wannan maganar da annabi ya faɗan bata ɗaɗa shi. Wani komedin batsa, wani komedin munanan maganganu, waɗansu ƙarerayi ga sunan dai birjik.